an busa tsakanin shagon dan kudu daga bangaren kudu mada shi ke sai da bakin wando mai dada a kai, sai kuma bahagon wanca daga bangaren jamus shi ke sai da bulun wando da mai ratsin fari. Rana ɗin ba shi da su ɗan mai sutun. Wanda, wanda. Ana cewa, kai, kai, a bajin alimin suna, yana Alimandi ka zo da sauri da Allah. Batun da na dan kudin gurma da shi da bagon mata ana ɗauke ba daɗi ta kashe da karya alƙarya faɗuwa ko alƙawo a wannan gidan damban yan dambe a hibo da wuri gobe a zo da ƙarya hudu da wani abu a yi tuwa da wuri gobe ba Allah a yi ƙoƙari mai gida ya a damben nan dai ya riga an busa tsakanin bahagon mai bulala daga bangaren gurmada shine dogo mai farin wando mai dada a kan shi, sai kuma cale daga bangaren jamus shi ke sai da guntun wando. ƙungiya ku gyara wa matasan yara masu dambe a gyara wa matasa su ne bayan gobe tsakanin mai bulala da shida tale karkace shari'a ubangiji Allah kare to shi gana yan dambe ƙungiya ita mata ce ku gyara ba za ta koma kowa zuwa a cikin shi idan yan dambe ba mai bulala da shida tale wannan dambe da karkace shari'a ubangiji Allah kare shagon na kudu ka hito za ka yi dambe da kai da bagon mata gaba mala lokacin da tale ya kai nashi zuwa ga amurala wallahi yana cewa wallahi zai tashi tsakanin tale da shi da wani amurala daga da kariya ubangiji Allah kare fado ubangiji Allah kauta amma kuma ta sha kai bai dan dambe idan kai dambe ka gaba ka zo ka shi kudin ka na wuri amma sai kun gyara wallahi da wurin da Allah isa wa iska Allah isa wa iska an buza da yawa Bayan mata ana zuwa su aka fiye da kayan ɗauki mai gida bai da bari da shi a ciki. Na yi ba a haɗe kamar ta. Dogon Ali Kansila ɗaya tale. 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 Da hakkemin tare Najeriya. Idan dangan ke zuwa rukun zallo zannan kebi. Tele Dogon Ali Kansila tele wallahi idan ka wani za ka samu idan ka buge kuma za ka samu akwai dambe kala-kala Allah to a biya makallata wallahi ba za a لا حول في ذات الله ترجع لك كوشة بيقول لك الله
صلى الله عليه وسلم هو أبنك لا إله إلا الله لا شرف في الزاي هو كفر يخلي فكر مجد هو أبنك لا إله إلا الله بسم الله الهجانه أفضلنا هو أبنك أفضلنا هو أبنك لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله.